ta na shai miki nuni suna ya sakin kasa fahimta har kin bani tausayi duk da bani jin tausayin yan mata soyayyar da nayi da wata binta aya ita take kashin zuciyata ta toshe kunnuwana ta sa idanuwana makanta na rika ji a raina abun akuntar da yan mata aka ce a yanka su zan iya yanka su da wukata na ga ku na yan mata ba na so ne na maimaita hakan ne ya sanya na nisanci soyayya hankalina ya kwanta kin zo za ki tashiya ki tausaya min dan Allah ban san da baya ki fidda ni a cikin zuciya ki daina yi min soyayya duk abin da zan yi wanda za ki tsane ni na yi baki yi fushi sai ƙara ƙaunata da kike yi ki ban shawara ki faɗa min duk abin da zan yi wanda za ki ji suna baki aya ki ji na fitar maki a ra'ayi bakin wulakanta wanda ke yi masu soyayya shi ne ya yi sanya na ke yi miki magiya da tintini kin bar ni ko kin so ko kin kiya ina so mu rabu lafiya tunda dai so ya fi ƙiya idan har na ce miki ban san ki ko kaɗan karya nake yi ya shigar mun zuciyata ne ta hanyar tausayi matsalar ɗaya ce soyayya na aje yanzu ban yi ina ma a ce dai ina yi da na zamar miki saurayi